auren soyayya an daura. Kun yi aure sunnar Rasul ce za ku raya. An yi auren soyayya ga amarya da ango, Muhammad Godiya go Hawwa Qasim amarya. Dubun salatin Allah linka wada Rasulu. Auren soyayya an daura. Dan Amina da Abdullahi abban Batulu. Auren soyayya an daura. Kun yi koyi domin sanar manzo za ku raya. An yi auren soyayya ga amarya da ango, Muhammad Godiya go Hawwa Qasim amarya. Sai sallama gare ku ango har da amarya. Auren soyayya an daura. Koha a yau ka san da ka ta kasa manya. Auren soyayya an daura. Ku zauna kalau don kunya auren soyayya. An yi auren soyayya ga amarya da ango, Muhammad Godiya go Hawwa Qasim amarya. Shi fa aure kusan da cewa alƙawari ne. Auren soyayya an daura. Haƙoƙin Hawwa ka gane kanka alƙawari ne. Auren soyayya an daura. Ku daure kowa Allah ya cika muku niyya. An yi auren soyayya ga amarya da ango, Muhammad Godiya go Hawwa Qasim amarya. Amarya a yau ga shawara za na baki. Auren soyayya an daura. Komi angonki ya sa kike yi to babu raki. Auren soyayya an daura. Biyayya gare shi har waɗansu su koya. An yi auren soyayya ga amarya da ango, Muhammad Godiya go Hawwa Qasim amarya. Ƙarshen tuka ciki mahaifiya rana ta nuna. Auren soyayya an daura. Hajiya mama Amina Modi ƙaunar ta nuna. Auren soyayya an daura. Mamar ango a gaida ke kina watsa nera. An yi auren soyayya ga amarya da ango, Muhammad Godiya go Hawwa Qasim amarya. Baban ango Alhaji Modiya go sannunka. Auren soyayya an daura. Yau rana ce ranar farin cikin auren ɗanka. Auren soyayya an daura. Baban ango Alhaji Modiya go sannunka. An yi auren soyayya ga amarya da ango, Muhammad Godiya go Hawwa Qasim amarya. Har iyayen amarya kuma na ce sannunku. Auren soyayya an daura. Sarkin sharifan yabo Alhaji Qasim sannunka. Auren soyayya an daura. Mama Hajiya Zaliha Turai ina gaishe ki. An yi auren soyayya ga amarya da ango, Muhammad Godiya go Hawwa Qasim amarya. Bikin nan na manya ne domin ga dan maji. Auren soyayya an daura. Honorable Umar Yusuf ya mu Allah ya kare. Auren soyayya an daura. Gaisuwa ta gare ka ga tana yau dan maji. An yi auren soyayya ga amarya da ango, Muhammad Godiya go Hawwa Qasim amarya. Yayan ango a gaida kai ku ce wurin yabo. Auren soyayya an daura. Alhaji Aminu dai iya ku ce wurin yabo. Auren soyayya